a hankali matashin yake tuka motarsa, tunani yake ta yadda zai gano gidan da yake nema. Dan Allah kanwata, in ba damuwa na tambaye ki mana. Ina jin ka. Gidan Alhaji Ibrahim mai turare nake nema. Shiru ta yi, tana nazari. Ta ɗan yi jim kaɗan, ta buɗe bakinta ta ce, kana ɗan miƙiya kaɗan, za ga wata islamiyya a gefe, za ka ga wani gida mai bakin get. Murmushi ya yi, ya ce na gode ƙanwata, don Allah zan so na san sunanki. Shiru ta masa kamar bata ji shi ba, can ta amsa masa, suna na Safiya. Murmushi ya yi, har sai da kumatunsa suka ɗan lotsa. Ya shafi sumar kansa ya ce, nice name, ni kuma suna na Sadiq. In ba damuwa, ko zan san gidanku? Cikin mamaki ta tambaye shi, gidanmu kuma? Buɗar bakin Sadiq sai ce, zan zo ne miki godiya ta musamman saboda karamcin da kika yi mu. A yana ganin ba sai ka zo gidanmu ba. Cin kwantar da kai yake mata magana. Ki haƙuri Safiya, ina son mu ƙulla ƙawance da kyakkyawa irinki. Kutunta musu gidansu ta yi. Tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta. Godiya ya yi mata, ya shiga motarsa ya ja ya tafi. Yana farin ciki samun mata, can kuma ya yi tunani da magana da mahaifiyarsa na son aura masa 'yar ƙanwarta. Ɗan ƙaramin tsaki ya yi, da sassarfa take tafiya don son ƙarasawa gida. Da sallama ta shiga gidansu, ta tarar da mahaifiyarta a kicin tana ƙoƙarin dafa musu abincin dare. Umina sanda aiki. Yawa Safiya, an taso? Umina, ina ya Amina da Najiba? Sun je gidan yaro Rukayya. Ummi da na san za su je, da ban je makarantawa. Su ba san za su je ba, waya ta yi musu. Ta ce ba ta jin daɗi. Ayya, Allah ya sauke. Amin. Ki je ki cire uniform ɗinki, ki zo ki taimaka min. To umma. Hajiya Karima ce tana zaune a katafaren falonta, ta taɓa ado kamar mai shirin zuwa gidan biki. 'Yan matanta sun zagaye ta, tana nuna musu wasu materials da aka kawo mata talla. Sadiq ne ya sallama ya shigo falon. Habiba ta yi carab ta amsa masa sallamarsa. Wa alaikum salam. Ya yi sanda zuwa, a cewar Rashida. Yau 'yan matan momi sanda gida. Yawa sannu Sadiq, ka dawo? Momi, ka samu gidan? Na samu. Yana sanya bata labarin budurwar da ya haɗu da ita. Yana fargaba abin da momi za ta ce. Dole ja bakinsa ya shiru. Faran ce ta fara magana cikin shagwaba. Yaya Sadiq, na'am, dan Allah ka siya materials ɗin nan, kaji? To shikenan. Kan wata nawa ne? Mummy, nawa ne kudin wannan materials din? Ki faɗa masa kudin dan Allah. To masuwa, a cewar Mummy, 8,000 ne. Kowace ta ɗau ɗaya. Mummy ki ɗauki biyu. A ɗaukar wa yaya Hannatu ma biyu. Ihu da murna suka saka. Wanda ya da shigowa Faruk cikin ɗaga murya ya fara magana. Kai. Haba dalla malami, me haka? Shiru suka yi suna kunkuni, musamman ma Farha da ta fi sauran fitsara. Faɗa ya yi musu. Ƙarshe suka kwashe kayan suka tafi ɗaki. Sai yanzu Mummy ta daga kai ta kalli Faruk. Sannu Faruk, da ƙoƙari. Wa me yaran suka tare maka ne? Ba ka da aiki sai faɗace. Wallahi ka shiga taitayinka. In ba haka baranka zai mutuƙar ɓaci. Ka ji na gaya ma. Faruk, haba Mummy, me yasa ki biyo yaran nan ne? Ba zama a yi musu magana sai ki hau yi wa mutum faɗa. Sai ya Sadiq ya samu damar sa baki, tsawa da ƙaraje duka a Faruk. Ka san da wa kake magana kuwa? Kana hauka ne? Mummy kake faɗawa haka? Ka kama kanka. In ba ka wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da kai. Stupid. Wuce ka ba mutane guri, malam.
cikin fushi ya kwashi wayoyin ya nufi hanyar da ta sada shi da ɗakinsa. Buɗar bakin mami ta ce rabu da shi Sadiq, Allah ya shirya min Faruk, amma yana da wahalar sha'ani wallahi. Suna cikin mai da zance sai Alhaji Muhammad mai nasara ya sallama. Sadiq ne ya miƙe da azamarsa ya nemi mahaifin nasa da zuwa. Dadi barka da yamma. Hannu uban ya miƙa masa, dama sau tari sukan yi haka. Sadiq bai miƙa masa hannun ba. Dadi san da zuwa. Suka gaisa, amma banda Faruk. Shi Faruk hannu yake miƙa masa su gaisa shi da mahaifin nasa. Ka je gidan Alhaji Ibrahim ɗin kuwa? Na je, ban sha wahala ba ma wajen gano gidan. Alhaji Muhammad mai nasara ce to madalla. Sai yanzu Hajiya Karima ta yi wa mai gidan nata sanda zuwa. Alhaji sanda zuwa, ya aiki, yau Hajiya, hango da Allah, ya gidan ya yara, lafiya kalau. Ina yaran? Suna ɗakin su. Faruku ne ya sa su suka tafi ɗaki. Faruku sai dai a bar shi. Yana ina? Yana ɗakinsa. Hanyar da za ta kai shi ɗakin Faruk ya bi, yayin da Hajiya Karima ta miƙe don bin mai gidanta. Sadiq ne ya dakatar da tafiyarta. Momi, na'am Sadiq, ki fito min da materials ɗin nan. Bayan magariba zan je gidan yaya Hannatu. To daga nan ma sai ka biya gidan mamanka Aisha ku gaisa da muwadda. Zan baka nawa materials ɗin ka kai mata. Momi ke na cewa fa, ya za ki bayar? Karka damu, ina da wasu. Shiru yayi. Na san aura masa yarinyar da baya ɗaukar ta a matsayin mace. Ummi, gaskiya su yaya Amina sun daɗe a cewar Safiya, kuma na jaddada musu kar su kai magariba ba a can. Babban ku baya so ya dawo gida ba kowa a gidan. Sallama Najiba ce ta tsayar da maganar da suke yi da Safiya. Wa alaikum salam. Sai yanzu? Yi wallahi. Yayar Rukayya tana jin jiki. Subhanallahi. Ya cikin nata. Na sauki ummi. Najiba ina ya Amina. Ta tsaya kan tambala za ta siyo wa Iman alawa. Iman ko taho? Yayar Rukayya ce ta ce mu taho da ita. Cap, za mu sha surutu da guje-guje a wajen Iman. Salamu alaikum. Musamman ma ummi da dadi na ganin tilan jikar tasu. Safiya ce ta amsa mata. Sallamar ta yi dariya. Anti Safiya, ummin Najiba, ina kwana? Ummi ta amsa mata. Ko da ina yini? To ina yini? Lafiya lau. Umman ta ce na gaishe ku. In zo na kwana a nan. Ba ta da lafiya. Abba na ya ce baby za ta haifa mana, kuma ba za mu ba wa anti Safiya ba tunda bata zo gidanmu ba. Amina ta katse ta. Au, kin manta da faɗin da umman ku ta yi miki ko? Bari in mata waya in ce kin fara. Dan Allah anti Amina ki haƙuri. Kar ki faɗa mata duka na za ta yi. To ba na haƙuri. Sorry. Dariya ta ba su Iman. Yarinya ce mai shiga rai. Daban dariya. Can kuma ta dubi umman anta Najiba me yake dafawa? Tuwo nake dafa miki. Kai wallahi ba zan ci tuwo ba. Najiba ta ce to me zaki ci? Ni umma ta indomi take dafa min da kwai. Malam Kabir ne ya shigo shi da matashin ɗansa. Iman ta miƙe ta yi musu oyoyo. Babban anta Najiba rungume ta yi. Iman sa yaushe ɗazu kawo Mustapha ya kawo ni. Dariya ta yi don sun saba hakan da kawun nata. Sadiq ne ya fito cikin bulu ɗin shaddarsa, yankin boda, kansa sanye da hula kalar kayansa. Ƙoƙarin sanya agogonsa yake yi a tsintsiyar hannunsa mai kira Rolex. Can sai ga mai aiken mamansu ta fito daga kicin dauke da wasu lafiyayyun kuloli a hannunta. Tana ƙoƙarin shimfiɗa da cin abinci akan kafet. Sadiq ya ce, sa'a
zo nan. Ta zai ta ajiye abin da ke hannunta ta ƙaraso gurinsa ta gaishe shi ya amsa da sakin fuska. Kasancewarsa mutum ne mai sanin darajar mutane. Me yasa ke jera abinci anan? Miji ta ce na jera anan, dadi zai sauko ya ci abinci anan. Ok, me yake dafawa? Jalab ɗin shinkafa da farfesun kaji, sai kuma kosulo, tuwon alkama kuma aka yi wa dadi. Ok, momi fa tana saman dadi. Shiga ɗakin su Afifa ki kira min Farhan. Amsawa ta yi da to. Ta miƙe tana fargabar shiga ɗakin ɗan matan saboda rashin kunyarsu. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tare da sallama. Aiko abin da ta ce gudu ne ya faru. Afifa ta daka mata tsawa. A'a, haba malama ki shigo mutane ɗaki kai tsaye. An tafi wallahi na yi sallama. Allah yi mana shiru. A cewa Farhan. Jalila ta tambaye ta, dalilin me yasa kika shigo mana ɗaki? Kasancewar ta marasan hayaniya. Miskila tana sanye da farin gilashi tana duba wani littafi. Dama yaya Sadiq ne ya ce in kira masa Anti Farhan. Jiki da Allah gani nan. Tashi ta yi ta ja musu kofar ta fita. Tana jinjina halin irin na yaran da a girma ta girme su. Fara ta same shi suna kallon NBC Max. Yaya Sadiq ga ta nan. Ya faru barka da hutawa. Yau sa'a. Faranci ta fito sanye da ƙananan kaya a jikinta, kalar faful, kanta babu ɗan kwali, ta kama gashinta da ribon kalar kayanta, tana hango Faruk a zaune, ta koma ta ɗauko mayafi ta yafa saboda ta san jarabar faɗansa. Yaya Sadiq gani, Faruk ne ya ɗauka ya kalle ta. Malama, sallamar fa. Shiru ta yi, tana mamakin faɗan yayan nasu. Ya katse mata zanen nata, ya daka mata tsawa. Ke kuma kiyo mutane sallama. Ko mata ya ta sallama. Sannan ta ce yaya Sadiq gani, Farhan ina matilas ɗin ɗazu suna ɗaki. Oke, je ki ɗauko mun. Je ki ɗauko mun ɗaya, ki haɗo mun da na yaya Hannatu da na momi. To yaya Sadiq. Tafiya ta yi ta ɗauko masa tare da Jalila suka fito. Ya Sadiq gashi karɓa yayi ya miƙe zai fita. Da sauri Jalila ta bi shi. Ya Sadiq dan Allah gidan yaya Hannatu zaka je? Canza ne. Amma ba zan da kowa ba. Saboda kuma ku san hanya ba. Sai kun ga mutun zashi. Za ku wani ɗauka yanku ci za ku bi shi. Ba wanda zan da shi. In ya sa kai ya fita. Gurin Faruku ta dawo ta zauna kusa da shi. Yaya Faruk sannu. Yawa Jalila, zuba min abinci ɗan kaɗan. To yaya Faruk da Jalila tasu ta zo ɗaya saboda halin su kusan iri ɗaya ne. Tunda Sadiq ya hau titi yake tunanin zuwa gidansu muwaɗa, baya son iyayenta. Gidan yayarsa ya fara zuwa don ya samu nutsuwa, ya je ya bata labarin sabuwar budurwar da ya yi. Sannan ya san za ta fahimce shi. A daidai gate ɗin gidan ya haɗu da mijin yayar tasa, Habib. Wa nake gani ne kamar Sadiq? Dariya yayi. Ni ne Habib. Musaba suka yi, suka gaisa. Ya tambaye shi, ya momi? Ya bashi amsa tana lafiya. Ya yayata? Tana nan? Tana ciki. Sadiq, ni ma zan je gida ne gurin Hajiya. Oke, ala lafiya, ka gaishe ta dan Allah, za ta ji. Motarsa ya ja ya fita. Shi kuma Sadiq ya yi hon. Mai gadin gidan ya leko don ganin waye. Yana ganin Sadiq ne, ya wangale masa get. Ya shigo yana daga masa hannu. Ya tsaya suka gaisa, ya zaro 2,000 ya bashi. Yana ta zuba masa godiya. Idi mai gadin gidan su Habib yana so ya ga Sadiq ya zo saboda alherinsa.